Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Aminu Sharif. Murnar me kake yi haka? Kai dakata. Haka kawai? Bosho? Kaniyanka. To Rukadawa. Prince Zango. Gaskiya hanyar jirgi daban, ta mota daban. Me ya faru haka? Ka so ka dakatar da aiwatar da komai. Musa mai sana'a. Gaskiya ba ƙaunarka nake. Sarki Alinu ko kai ma baka ƙaunata ne? Da ni kaina ban san irin wannan abun ba, da na fita waje kaina ya bude. Yan Kaniyot yaushe da ku dawo ƙaunata? Ko yau ko gobe. Ba ku isa ba sai na harbe ku. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.